a bayana muna a nan hilin wasan kwallon kafa na babban birnin da magaram, inda al'ummar da magarawa suka yi dandazo a wannan wuri domin ƙara nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban janar Abdulrahman Chani. Wannan hilin wasan kwallon kafa ya cika makil ba inda za ka sa kafa. Al'umma cike suke da murna da kuma godiya da Allah san barka. A halin da ake ciki yanzu ma muna tare da babban mashawarci a fadar shugaban ƙasa cewa da Alhaji Ahmadu Jahadi, wanda zai muni ƙarin bayani a game da yadda wannan tarbo ya kasance da kuma wannan babban taron gangami na nan birnin da magaram. Salamu alaikum Alhaji Bizo, kuna lafiya? To madalla, muna muku barka da zuwa, kuma muna ma Allah godiya wa hada hudula ta sharika lahu, saboda yau da mu cikin mu iya cikin farin ciki fiye da yadda ake tunani, saboda al'ummar da magaran sun kama kiran da muka musu, kwansu da kwalkwata sun hutu, ba bar kowa a gida ba. Saboda miye dalili kuma, saboda shi shugaban ƙasar namu daman nan garin shi ne, da magaran garin shi, yaro da babba kowa ya san shi. To sai Allah ya taimake mu, muna ce musu ga yanan, kowa sai ce ba an bar shi ba. Kaga yanzu muna cikin hilin kwallo na da magaran na lawan didi, amma babu wurin zama, jama'ar da suke waje sun hina ciki yawa. To banda Allah ma Allah godiya, ba abin da ya kamata mu yi. Don haka da magaran ta karbi kira, alhamdulillahi mun gode ma Allah, mun gode ma mutanen da magaran. Allah saka musu da alheri, ubangiji Allah duk wanda Allah ka nan lahiya, Allah mai da shi gidan shi lahiya. Da ikon Allah sun amshi kira, kaga da magaran dai 100% ta Abdulrahman ce, ta president. To kenan ko ba abin da muke ma Allah godiya ban da wannan. A nan wannan hili na wasan kwallon kafa mun samu yin hira da mashawarci shi ma a fadar shugaban kasa, cewa da Alhaji Sule da aka yi sani da suna Sule Dan Feti, wanda shi ma ya ƙara shinshina ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya. Bugu da ƙari ya kai sahihiyar godiya zuwa ga duk lahirin al'ummar da magaram waɗanda suka tarbi shugaban ƙasa tun shigowarsa a nan da magaram, a iyakar jihar da magaram da jihar Agades har zauke nan babban birnin da magaram. Alhaji Sule Dan Feti. Yau a nan jihar da magaran da kasar Nijar gabaki ɗaya babbar rana ce, saboda jama'a da magaran abinda take so ne dama yau mai girma General Darme Abdulrahman Chani ya zamanto ya zo nan jihar da magaran su gwada mushi goran shi. Wannan hwarawa ne, so man taɓi ne. Al'umma ta ce ajiyan nan su ba su yi tamanin a lokacin nan zai zo, amma yana gaugawa ya iso, sun ce ko kwana zai yi. Al'umma jihar da magaran a shirye take, kuma sun zo lahiya. Ana cikin shagulgula, su sun nema ma a ce shugaban kasa ya musu kwana 4 ko 5 a nan garin. Su rana wannan kwanaki ya suka ce ya musu kaɗan. Al'ummar jihohi da al'ummar cikin gari suna mangari, dama abin da suke nema ne. Su ta suka ma menene yasa ba za a iya musu kwanaki a nan garin ba. Muka ce to shi wannan kun ga aiki ne na kasa, kuma ko ina inda ake zuwa ga yanda ake yi shi, zuwan da ake shi kanshi wannan, to kuma suna godiya kwarai al'umma har yanzu tukuru ta yi godiya bisa wannan aiki da yake, saboda sun ga ba a taɓa yin wani shugaban ƙasa a Nijar ba wanda ya zamanto ya kewaye ƙasar nan kaf a ƙasa. Ta wannan fanni a shine ake samun tsakanin talaka da shugabanni. Dama wannan shine shugabanci na gari kenan, inda shugabanci na gari ne wannan shine. Don ka ana son shugaban ƙasa da inda shugaba yake zamanto a ce yana bi, yana ganin inda talakawan suke ci. Ya kaga al'umma za su iya ci gaba da ba da goyon baya ga wannan tahiya ta shugaba? Wallahi wannan na nuna maka a ɗazuma na ce masu min taɓe ne. Al'ummar jihar da magaran ita a shirye take da shi a ko da yaushe, ko caye zai zo musu cikin minti 2 ko minti 1, su al'ummar jihar da magaran sun yi alkawali ne wannan a gare su. Suna nan kale ka turbin, duka turbin daga ta hilin basket zuwa wannan turbin zuwa turbin official, turbin guda 5 ke da kai a cikin nan, amma babu da bata cika ba. Ƙasa mutane suna nan a jibge a waje suna fama shigowa, wasu suna leƙuwa ta katanga saboda kawai su ga mai girma, saboda karamar da ya basu. Ya zo duk inda ya ga talaka sai ya tsaya ya gaisa da shi. Su abun burgewa ne a gare mu wannan abun, saboda abu ne wanda ɗan ƙasar nan bai taɓa ganin shi ba. Bayan waɗannan ra'ayoyi da muka samu na mashawarta a fadar shugaban ƙasa, mun nemi jin ra'ayin sauran al'ummar da magaram waɗanda muka samu yin hira da su